Ku danna subscribe. Kana ku danna ƙararrawa. Domin samun sabbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi. Masu sauraron mu Assalamu alaikum, shirin daga marubutanmu ne wanda yake zuma ku daga nan gidan rediyon Vision FM. Tare da ni Rabi'at Kabir Danka. Idan dai ba ku manta ba a shirinmu da ya gabata mun tsaya daidai inda mahaifinsu ya amince da ya je ya ɗauko Fatima ya taho da ita gida saboda ya ce ba za a bar tsohuwa ta kwana da yarinyar da ba a san asalinta ba. Ya kuma tabbatar mashi da cewa ya tashi ya taho da ita saboda duniya a bar tsoro ce. Ya ce ni kuma zan shiga gida in sanarwa mahaifiyarka da ƙannanka kafin ku ƙara su. Zabi ya ce to madalla Allah ya ƙara arziki da wadata, ya tashi ya nufi gidan kakarsa. Babansa kuma ya shiga cikin gida. A cikin kuma littafin nan ne na yare na addini na wanda Jamila Umar Tanko ta wallafa. Yanzu kuma shirin zai dora. Zabi ya sallama a gidan Hajja ya tarar da Iman ta gama cin tuwo tana wanke hannu. Hajja kuwa tana kishin gida akan shimfidarta. Tana jin muryar Sahab sai ta zumbur ta tashi zaune ta ce muryar wa nake ji kamar kuma baban gida. O dama baka tafi ba ko dawowa kai. Baka gama tsoganar da ka saba ba ne. Sahab ya dariya ya zo ya zauna a kusa da ita ya fara koro mata bayanai kamar yadda suka yi da babansa. A hankali suke maganar ba tare da sun bari Iman ta ji ba. Zancen banza yarinya mai hankali da natsuwa har na fara jin daɗin zama da ita shine kake so ka ɗauke min ita. Ga ta wayayya ta fi 'yar Hajja wayau ko talla suka je. Ba za ta ajiye kayan tallar ba ta hau wasa da ƙawaye kamar yadda 'yar Hajja take yi min. Zabi ya kwashe da dariya ya ce ai ba a yayin ɗorawa 'yan mata talla yanzu Hajja. Yayin karatu ake yi. Kin ga Iman ba ta yi kama da 'yan talla ba, da mai ilimi take kama. An yi ki bar ɗorawa 'yar Hajja tallakin ki. Ta ci makarantar kwana a nan garki kuma babu nisa kin ki yarda a kai ta. Ai lokaci zan samu in zo in sace ta in kai ta makarantar dole ta zauna ta karatu. Takaici ya hana Hajja yin magana sai ta gyara filo ta kwanta. Sahab ya juya ya dubi Iman wacce ta takure a gefe kan tabarma wadda ta yi sallah a sama tana jan casbaha. Ya murmushi ya ce Iman ki ɗauko kayan ki zo mu tafi can gidan mu su baba suna so su ganki ku gaisa. Bata ƙara ko sakan ɗaya ba ta tashi cikin ladabi gami da amsa masa. Ta nufi ɗakin da ta ajiye jakar kayanta ta fito. Sahab ya miƙe tsaye yana yi wa kakarsa sallama. Kamar yadda da ya sani daman ba za ta amsa ba saboda tana jin haushin ɗauke Iman. Kuma ya yi mata maganar makarantar 'yar Hajja wacce da zarar ya yi mata idan ranta ya yi dubu sai ya ɓaci. Iman ma ta zo ta durƙusa a gaban Hajja, ta yi mata sallama gami da yin godiya. Hajja ta amsa da ƙyar, Sahab fuskarsa cike da murmushi ya shige gaba Iman na biye da shi. Suka fice. Sun ɗan yi nisa Sahab ya juya ya kalli Iman ya ce, kawo jikar kayanki in taya ki riƙewa. Ta sunkuyar da kai ƙasa ta ce, ka bar shi na gode zan riƙe babu komai. Sahab ya sake miƙa hannu ya ce, ta bar shi ya riƙe mata, sannan ta miƙa masa, suka ci gaba da tafiya. Suna isa gidan a tsakar gida suka iske baban Sahab da kuma babarsa. Bayan sun yi sallama sun amsa musu. Sai suka shigo Sahab ya dubi babansa ya ce, ga Iman ɗin na taho da ita. Iman ta zo ta durƙusa a gabansu ta gaishe suka amsa dukkansu. Mahaifiyar Sahab ce ta ce da Iman ta dawo gefen tabarma ta zo ta zauna. Iman ta godiya cikin ladabi ta zo ta zauna a kusa da mahaifiyar Sahab ɗin. Sannan ta gaishe su. Shi ma ya samu wuri ya zauna. Alhaji Hayat ya gyaran murya ya dubi Iman ya ce yarinya ki faɗi mana gaskiyar dalilin da ya sa kika bar garinku. Kar ki ɓoye mana idan kina so ki zauna da mu a nan ba za mu kore ki ba sai mu zauna tare da ki. Kuka ne amsar tambayar da ya yi mata. Te kuka har ta gode wa Allah su duka lallashinta suke yi da ƙyar ta tsagaita da kukan. Cikin shekar kuka ta ce duk abin da na faɗa wa Sahab shine gaskiyata ban ɓoye muku ba. Ina neman alfarma ku yi min sutura ku taimake ni in zauna da ku babu inda na sani babu kuma wanda na sani. Tausayinta ya rufe su goggo mahaifiyar Sahab har hawaye take yi. Ta ce Iman ki yi shiru ki daina kuka za mu riƙe ki tamkar 'yarmu ta cikinmu. Gwaggo ta kwala wa Naja'atu da Zubaida kira suka fito daga ɗakinsu suka zo suka sami waje suka zauna. Alhaji Haida ya shaida musu ga 'yar uwa kuma ƙawa ta zo za ta zauna da su. Ya shaida musu marainiya ce tana neman taimako don haka kada su ware ta su riƙe ta tamkar 'yar uwarsu jinin su kuma ya zama kamar ɗaya. Domin haramun ne cizguna wa maraya. Sun ɗauki alƙawari cewa za su zauna da Iman lafiya lau tamkar 'yar uwarsu.
Daga ƙarshe gwaggo ta ce su ɗauki jikar kayanta su tafi da ita ɗakinsu. Su yi mata shimfiɗa kusa da shimfiɗarsu. Farin ciki marar misaltuwa ya rufe Iman, ta sake durƙusawa ta yi wasu Alhaji Hayat godiya. Naja'atu ce ta ɗauki jakar kayan. Iman na biye da su har cikin ɗaki suka yi mata shimfiɗa. Ta kwanta. Daga ƙarshe Sahab ya yi wa mahaifansa. Sai da safe ya tashi ya nufi shagonsa da ke zauren ƙofar gidan. Bayan Alhaji Hayat da gwaggo sun taɓa 'yar hira, su ma suka shige ɗakinsu suka kwanta. Mahaifin Sahab Alhaji Hayat ɗan asalin garin Doko ne, haka ma mahaifiyarsa Raliya. Raliya ita ce matar Alhaji Hayatu ta farko, kuma tun daga kanta bai sake aure ba. Hayatu yana son Raliya sosai don sun yi soyayya mai wahala, da ƙyar iyayensu suka yarda suka ɗaura musu aure. Kasancewar Raliya kyakkyawa ce, duk garin babu mai kyanta a wancan zamanin. Samari da dattijan garin masu kuɗi da masu sarauta sun fito neman aurenta. Ita kuma ta ji babu wanda take so sai saurayinta Hayatu. Shi kuma a lokacin maraya ne, babu uwa ba uba, sai kakansa ne yake rike da shi. Amma yana da 'yar sana'ari da kuma gonar gadansa. Makekiya, yana noma, kuma yana da tumakan da yake kiwatawa. Yana da ilimin boko daidai na junior secondary school. Ya kuma sauke alkur'ani ya fa kirga, ba kuma karamin gwagwarmaya aka sha wajen neman auren nan. Kakar Sahab Hajja ita ta haifi Raliya mahaifiyarsa. Ta ƙeƙashe idanuwanta ta ce ita fa 'yarta ba za ta auri ɗan Yakubayi ba sai mai kuɗi. Mahaifin Raliya a lokacin bai rasu ba, shine ya takura Hajja, ya canza mata wannan tsatsauran ra'ayin nata. Ya ce dole a aura wa Raliya saurayin da take so, tun da bai saba wa shari'a ba. Shi musulmi ne kuma yana da sana'ar yi, dole haka dai ba da son ran mahaifiyar Raliya ba aka ɗaura masa aure da Hayatu. Bayan auren ne Allah ya albarkace su da 'ya'ya mata har 3, sai dai kash da sun fara ɗan wayo sai su rasu. Daga baya ne suka haifi Sahab. Raliya ta ta'adda'a, sai da kuma fargaba akan tana tsoron ko shi ma Sahab mutuwa zai yi. Amma Allah mai komai mai kowa sai ya raya masa shi har sai da ya shekara 6, sannan aka yi masa kanwa mai suna Nadiya. Ana yaya Nadiya ita ma ta rasu. Bayan nan ta ƙara haifar 'yan biyu, suna rarrafe suka rasu. Hakika wannan rasuwar yara har guda 6 ba ƙaramin tayar da hankalin Raliya da kuma Hayatu yayi ba. Suka da kufa da yin addu'a, suka rungumi ɗansu ƙwaya ɗaya, amma fa tamkar su haɗiye shi don ƙauna. Alhaji Hayatu su 3 ne a wajen iyayensu. Akwai Firera, ita ce babba, tana garki tana aure. Sai Alhaji Hayatu, sannan ƙaninsa Usman. Allah ya yi wa Usman arziki, don haka yana da katafaren gida a Kano a unguwar 'yan Kaba, da kuma matarsa Usaina, ana kiranta da Use. Ita 'yar Gumelci, suna da 'ya'ya 3. Babban ɗansu sunansa Najib, sai na biyun Sagir, sai 'yar autarsu Zubaida. Don haka Alhaji Hayat ya shawarar gara ya ɗauki ɗansa ƙwaya ɗaya jal ya kai shi Kano wajen ƙanansa Usman, ya haɗa su da Najib ɗansa, a saka su a makarantar boko mai kyau yadda zai yi ilimi sosai. Haka kuwa aka yi, tun daga naziri har suka shiga makarantar firamare tare, ajinsu ɗaya da Sahab da Najib, kuma daman kamar su ɗaya, tun da iyayensu dai kamar su ɗaya, kamar kuma an tsaga kara, su ma kuma kowa da mahaifinsa ya kama. Sai dai Sahab ya ɗauko farar fatar mahaifiyarsa da kuma gwarza-gwarzan idanuwanta. Sahab yana firamare aka yi masa ƙanwa Naja'atu. Raliya bata ma ɗora rai akan Naja'atu ba, don ta ji a jikinta ba rayuwa za ta yi ba ita ma. Amma babu wanda ya san gaibu sai Allah. Haka kuma Allah ya raya mata ita har ta girma. Naja'atu Hayatu da kuma Zubaida Usman su ma sa'annin juna ne. Duk da Naja'atu a garinsu Doko ta yi karatun firamare. Sai daga baya ta koma Kano aka haɗa ta da Zubaida a makarantar sakandare har suka gama. Shi ma Sahab da Najib a Azare suka gama karatu. Suna fita daga sakandare suka wuce BUK Kano, inda Sahab ya karanci injiniyarin, Najib kuma ya karanci fizik. Sun gama cikin wannan shekarar, sakamakonsu kuma ya fito bautar ƙasa za su wuce. Raliya kuwa su biyu mahaifansu suka haifa. Ita da ƙaninta Nasiru, shi ma ya haifi 'ya'yansa da yawa, duk suna mutuwa, sai Rabi ce kawai ta saura, wato 'yar Hajja. Tana ƙarama mahaifinta ya rasu. Hajja ta ɗauke ta, shine yanzu take rake da ita. Najat Hayat da Zubaida Usman sun shaƙu bayan 'yan uwantaka ta jini, ga kuma ƙawanci. Don kuma makaranta ba sa rabuwa, har 'yan biyu ake kiransu.
daman kuma su ma kamar su ɗaya. Sai dai Zubaida ita kuma ta ɗan fi Naja'atu haske. Yanzu ma haka ba su fi watanni 2 da kammala karatun sakandaren ba. Shine kuma suka ɗungumo suka taho hutu. Har suka shiga makarantar Islamiyya a garin Doko. Kullum da safe daga karfe 9 zuwa 12 rana. Wani lokaci sukan zauna su yi labari da mahaifiyarsu tamkar ƙawaye. Shi ma Sahab yakan zauna da mahaifiyarsa ya ta hira da ita. Sai dai yana da son girma. Bai cika zama da ƙannansa Naja'atu da Zubaida ya hira da su. Wani lokaci idan 'yan fara'arsa ba sa kusa ko kallon su. Fargabar Sahab da mahaifansa ɗaya ce ita ce a zaman Iman da su Naja'atu sun san dole sai Iman ta fuskanci wariyar launin fata. Dan sai sun haɗe mata kai, su biyun sun ware ta. Duk da sa'anni ne su duka uku. Ba sau ɗaya ba, ba biyu ba Naja'atu da Zubaida sun shayi wa ƙawayensu halin ko in kula. Ba ku dame mu ba, kanmu kawai muka sani, ba mu san ku ba. Duk ƙawar da ta raɓe su, sukan share ta har ta gaji ta kama gabanta. Kansu a haɗe yake, su biyu ba sa son samu wata ta uku. Haka kuwa aka yi suka ware Iman suna wani ƙafƙaf da junansu. Ita kuma tana ta bin su. Idan suna hirarsu ta zo ta zauna tana ta tsoma musu baki. Idan aiki suke yi ta zo ta sa hannu su yi tare. Sabi ya sa ido sosai yana kula da yanayin zamansu, ya gane kuma duk abin da ke faruwa. Bai yi wata bakau, ya kira Naja'atu da Zubaida ɗakin sai ya ja musu kunne sosai ya musu faɗa. Ya sha alwashin muddin ba su canza halinsu ba. Sun ja Iman a jikinsu tamkar 'yar uwarsu, ƙawarsu, to lalle su guji hukuncin da zai yanke a kansu.